أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka yau shine 1 ga watan Rabiul Awwal a hijira ta shekara 1447. Muna gode Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana. Babu shakka dukkan wanda yake masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan rana ce ta farin ciki a gare shi. Babu shakka ranar Maulidi rana ce ta farin ciki. Babu shakka wannan ne dalilin da yasa muka haɗu a wannan rana domin yin zagaye da nuna al'umma cewa watan nan fa da aka haifi shugaban halitta ya kama. Kuma nan muna kofar gidan marigayi Alhaji Hussein Sani, Allah ya ƙara jaddada masa rahama. Kamar yadda muka ga yanzu tawagar ɗansa kuma halifansa ta fita, mu kuma wanda muke cikin wannan jagoranci na wannan ainihin kungiya ta Samarkandul Madihina, kuma gashi dai an haɗu da sha'irai da dama. Ainihin shi kansa sarkin sha'irai ya fito da kansa, wanda za a zagaya kamar yadda yake faɗa da bakinsa cewa za a zagaya da kafa domin dai nuna wa al'umma a farin ciki da kuma cewa tunatarwa cewa Allah ya kawo mu wannan rana. Ranar da aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam rana ce wadda wato dukkan waɗansu halittu sai da Allah subhanahu wataala ya sanya suka nuna ainihin karsashi, suka nuna tunatarwa ga duniya. Kamar an ga dabbobi waɗanda ba sa iya yin magana ma sun yi magana, saboda me cewar ainihin rana ko daren da aka haifi shugaban halitta ya kama, ko kuma cewa a yau ne aka haifi shugaban halitta. Don haka mala'iku sai da ya zama cewa sun yi sahu ainihin sun ambaci Allah subhanahu wataala, sun bayyana da farin cikin su. Allah subhanahu wataala dai shine wanda ya kaddara faruwar dukan waɗannan abubuwan. Wannan yana nuna mana cewa Allah subhanahu wataala ya nuna farin cikin sa na musamman a ranar da aka haifi shugaban halitta, wanda yake shine jin kai ga halitta, wanda yake shine jin kai ga dukkanin abin da ba Allah subhanahu wataala ba. Sai da haka muna gode wa Allah subhanahu wataala, muna nuna farin cikin mu da ya sanya muka zama a cikin tawagar waɗanda suke nuna farin cikin su da zagayowar watan da aka haifi shugaban halitta. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana kaunarsa, shi wanda Allah ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wataala yake cewa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, kun kasance a gabar dab da fada wuta sai muka tseratar da ku minha. Saboda me? Saboda zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da haka muna gode wa Allah, muna ƙara farin cikin mu, muna ƙara nuna farin cikin mu. Allah subhanahu wataala ya sanya mu a cikin tawaga ta ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah.